warahmatullahi wabarakatuh. So yau za mu ci gaba a cikin class ɗin da muka tsaya a darasin mu na baya, inda mun ga yacce muka sa slider da sauransu, yacce muka setup nata. So yanzu abin da zai faru shine za mu ci gaba da designing home page ɗinmu domin website ɗinmu ya zama na active ya ci gaba. So dama idan muka ci gaba na gaya muku nan za mu zo mu drag and drop ne, dragging na musa structure namu. So za mu danna mu clicking, muka clicking sai mu zaɓi abinda muke so mu sa structure. So yanzu za mu ƙara sa sai mu sa haka. So za mu dawo mu duba mu ga, za mu clicking nan sai mu duba mu ga me za mu saka. So yanzu za mu searching mu ga me za mu sa website ɗin mu, yanzu mu ƙarasa designing nasa. So bari mu sa animated headlight, na san yana cikin nan, yauwa animated headlight sai mu saka shi a nan. So muka duba muka sa a nan, kun gani ya sa mana haka. So za mu zo ga text, this page is amazing, sai mu rubuta some of our, misali a nan gun sai mu sa, ko bari mu sa wasu daga cikin ayyukan mu, ko kuma kawai bari mu sa some of our works, some of our. So sai mu zo nan gun amazing inda haka kun ga shine ake cycle, tunda nan ne headlight text animated, sai mu sa hawk misali. In muka sa haka, ko kuma mu bashi haka ne some of our work. In muka zo, so kun ga idan dama na gaya muku wannan zaka iya designing naka, ka je style ɗin ka gyara, advanced UI, typographic abubuwa da sauransu. So tunda mu yanzu gaskiya ba wai akan Elementor muke ba, so wannan basic abin da mutum zai yi ne. Kun ga mun sa some of our work, so sai mu zo mu ƙara adin wani abun, sai mu zo me na, amma za ka iya zuwa ka gyara ka gani in design in shape in cycle ɗin kake so. Misali muka zo muka danna haka, kaga shape za mu iya sa double haka, kun gani yanzu double yayi. So duk yacce dai yake yi za ka iya dudduba abun ka kai yacce kake so ka sa. So ni yanzu za mu ci gaba, sai mu zo mu ƙara some of our works. So sai mu zo mu yi clicking structure, sai mu sa mai guda uku, tunda ayyukan mu za mu nuna yanzu. So za mu zuba abubuwan da za mu taɓa guda kamar uku, tunda in muka sa uku, so za ku ga yanzu category 1, 2, 3 structures ɗin. So sai mu duba mu ga me za mu zuba a nan, tunda ayyukan mu za mu nuna yanzu. Dole za mu je mu ɗauko, misali akwai ayyukan da muka yi counters ko waye, sai mu duba mu ga counter. Duka ga tools ɗin da mutum, duk abin da kake so in dai akan website ne kana son shi, ko ka ga shi a nan website ɗin kana so kai irin sa, akwai shi a nan. So yanzu muka duba counter, muka zo muka duba ina counter take, counter za mu duba ta. So tana ciki, za mu iya searching can ma, yawa ga counter nan. So ga counter zan zo in dragging ta farko in sa ta a nan, bari in gama dragging nasu in sa. Kun ga counter ta farko. So zan dawo in ƙara duba wata, bari in searching yanzu counter, sai in sa wata ita ma a nan. So sai in ƙara danna nan go, so zai ƙara searching, duk da na san saboda sauƙin abun counter. So kun ga na sa dama tana structure na samu guda uku. So na wanda zai faru, misali counter nan in na zo ta farko, in na clicking ta farko, so kun ga ka mun ending counting daga ina zai fara mun, daga ɗaya ne ko zuwa da fara mun daga uku. Za ku ga ya fara, kun ga daga uku in na sa, inda 10 nake so ya fara mun, in ya sa daga 10 so zai yi. So yanzu sai in sa daga 0 ya fara 0, ina ne zai tsaya, in 200 nake so ya tsaya mun, sai in danna 200. So san prefix number prefix in yacce nake so ya riƙa ƙara mun, ya riƙa samun da nawa nake so ya riƙa tafiya, 3 ko da ɗaiɗai. Yanzu na sa da 10 zai, kun ga da 10 zai na tafiya. So haka abin yake yi. So animation DIY wannan duk saita da na fara muku za ku yi. Sai number, yanzu a nan gun cool number za mu iya sawa manyan ayyuka, some of our work za mu sa 200 house, ko mu sa 200 software created misali. Sai mu, kun ga haka za ku ga lokacin ka shiga website za ku ga suna nuna muku, kun ga mun sa 200 software created. Sai nan ma mu zo mu sa muku, sai mu danna slider 2, da kuma za mu iya sa 100 graphic design. So kun ga za mu iya sa haka shi ma guda nawa muke so. Sai nan shi ma za mu zo cool numbers mu sa nawa muke so. Za mu iya sawa 100 video edited. In kuwa kula a nan gun kenan ina za mu iya sa video editing, mun yi video kamar misali guda, bari shi mu sa masa 50 haka, sa guda 50. So da mun tabbatar da mun yi wannan, sai mu zo mu yi update. Akwai update in mu za mu clicking update. So muna clicking update, muka zo website din mu muka refresh, za ku ga aikin mu ya yi. To kun gani yanzu gashi, kun ga a haka fa ke designing website din. In dai ka iya Elementor ka wuce shi kenan, ka yi gaba, baka da wani damuwa.
da shi zaka design duk website din da yake so in dai as in dai zaka design website din kai kyau dai attractive colors masu kyau ka zuba su, so shine. So ga yanzu mun yi abu na biyu, sai mu ga yanzu me muke so mu ƙara sawa a cikin website din mu, sai mu dawo back, sai mu duba. So nake yau mu gama akan one page din gabaki daya saboda bana so class din ya rika daukan longer sosai. So za mu dawo sai mu zo a nan a mai admin structure namu yanzu kuma me muke so mu sa, kamar misali muna so mu sa testimony ko wasu abubuwan mutane abin da suke faɗa akan website din namu. So yanzu shi ma za mu duba mu ga mu sa kamar structure guda 3 ko 4 yacce muke so, in 2 ne ma ko ya. So yanzu let me take misali ba mu ɗauki guda 2 kawai mu gwada. So muka ɗauki guda 2 sai mu yi zo na. To amma akwai wani abu da yake so ga in waɗannan sa 2 sun haɗe za mu iya sa divider na farko kafin nan bari mu kashe nan. So akwai divider space a kun ganta da mun ta ba mu space tsakanin can da 2 za mu zo mu adding din ta kawai a nan sama. Kafin mu adding din bari mu fara dragging guda ɗaya sai yanzu haka, sai yanzu space sai in adding din ta. So in nayi kun ga na samu space ina sai in dawo nan ƙasa sai in duba in ga me zan sa structure guda ɗaya. So na structure guda ɗaya sai in back sai in zo in searching zan searching media carousel din. So kun ga na ɗauko gashi ina sa shi a haka, so zai buɗe page ɗin gabaki ɗaya. So alhamdulillah kun ga ya buɗe shi kanshi da kusan guda 3 yazo 1 2 3 kamar slider ne na farko da muka sa. So zan duba kun ga gashi duka dai. So zan duba item 1 zan clicking item 1 haka shi ma sai in shiga cikin shi zai bani image wanne nake so in sa, sai in sa irin misali kamfanonin da muke aiki tare da su ko dai duk wani abu kun ga guda ɗaya zan iya sa hoton su abin da nake so a kai, amma dai rubutu ne style da su ai duk anan zan sa. Misali in na sa item 2 shi ma in ɗauko hoton wani abun in saka a haka zan ta sassa su. So yawwa, so item 2 idan na gama saka su zan yi shi ma update. Na yi update in ma style ne na faɗa nan duk zaka yi dai abubuwan da zaka yi. So idan na yi update na zo na buɗe na yi refreshing website din na za ku ga yacce zai yi. So kun gani ga su nan haka. So a iya haka ba za ka iya tsayawa ka yi designing home page da an shiga website ɗinka iya abin da za a yi gani kenan. So haka fa ake designing website ɗin, za ka gani duk ga su nan abubuwan da kai. So home page kenan. Idan kuma akwai wani abun da zaka iya adding zaka iya ƙara drag nan ka zo ka yi adding structure template din ne ma ka ɗauko. So idan ka zo zaka duba duk abin da kake so a nan ka gani, zaka dudduba shi sai gani akan website din ya kake so ka ƙara a one page. So kun ga wannan mun gama da one page. So a nan za mu tsaya da wannan bidiyon tunda mun gama da one page. Insha Allah next video za mu shiga about us, services da contact us. So idan haka kuma ta sunana Sadiq Abdullahi from Northern Infotech. So sai Allah ya ɗa ma bidiyo na gaba. Nagode.